Masha Allah, ya za a yi na samu kuɗi? In je in yi dako ne, ko in je in tura baro, ko in je in yi baban bola? A'a, dukkaninsu ba wai ba kasuwanci ba ne. Amma menene ta ya zan yi in gina kasuwan da ko da a ce yau ban samu damar fita kasuwa ba, kuɗi za su ci gaba da zuwa min kai? To ma ai ba zai yiwu ba, ko da na zauna wayata ma kanta ita kaɗai ba zan taɓa iya kai sati ba tare da na nemi datan da zan sanya a cikin wayata ba. So da wayata ta zama kamar yadda nake fafutuka nima abincin da zan ci, haka nake fafutuka wajen neman kuɗin da zan sai datan da zan sanya a wayata. To menene mafita shine in daina amfani da waya? Kai, ba zai yiwu ba. Abu mafita guda ɗaya shine, to abokina, wadda za ka bi shine wayar nan naka madadin ta kasance abin da yake janye maka kuɗi, to ga hanya guda ɗaya za ka samu kuɗi fiye da yadda kake tsammani. Domin hakan in ma Allah ya ɗorewansa sai ya kasance shi zai zanto sana'arka. Intanet sun ci gaba, ko in ce kamfanonin waya sun ci gaba. Wannan shi ne dalilin da ya sanya mafi yawancin wayan da za su yi shi ba sa taɓa yin ta gaza yin browsing, musamman waɗanda suke zuwa abin na 'yan Android haka. Da wayoyin da muke amfani da su ba sa wuce 2G, manyan su zuwa 3G, amma yanzu ƙananan su ne 3G, akwai 4G. To ci gaban da intanet suka samu da kuma manyan waya shine abin da na farko da yake daƙilar da mu a harkar namu ci gaban, domin duk lokacin da intanet ta ci gaba mu kuma namu kasuwan daƙilewa ke. To me ne mafita? To ka haɗa biyu mana abokina, har in kaga ɗaya ya fi maka, ko sai ka jame ka wuce ɗaya, ko kuma ka haɗa sana'a goma maganin mai gasa. To akwai sako da Mariri Boss ya daɗe yana so ya tunasar da ni akan game da harkan online. Mariri Boss, ina jinka, faɗi abin da za ka faɗi yanzu. Sababbin shiri na ci gaba rayuwa. Ka sani zamani abokin tafiya ne fa. Kada ka bari, in ka bari zamani ya wuce ka ci baya. Ko Allah da ma'aikinsa suna rantsuwa akan zamani da abin da yake cikinta. To in kana so ka bi zamani, ka amfani zamani, ka bi wannan channel namun mai suna Neman Kuɗi TV, za ka sha mamaki. Sai ka zo ka dawo ka ce Mariri Boss ina gaida ka. An fara daga 1G, 2G har zuwa 4G, an yi boosting din internet har zuwa 5G. Da applications da muke amfani da su ba su wuce wayoyin da muke amfani da su, matsayin megabyte din da muke amfani da shi kwata-kwata bai wuce ka kalla hotuna, ka kalla bidiyo a intanet ba. Amma to yanzu abin ya karu, za ka yi uploading din bidiyo, za ka iya uploading din hotuna, za kuma ka iya video call. Dole ne wayoyi su kasance suna ciwo mutane kuɗi sosai. Ka sani, in har baka tsaya ka amfani lokacinka ba, kada ka taɓa ɗaukan waya ko laptop ko abin nan wani abu makamancin haka a matsayin abin da za ka sanya data kawai ka yi domin ka amfani rayuwarka, ka kashe kuɗi ba tare da kana maida ba. Ya kamata a ce, ko da a ce ba za ka tsaya ka yi kasuwanci ba a intanet, ba kuma za ka tsaya ka samu riba ba, to ya kamata a ce ka tsaya ka koyi abin da ko da a ce na datanka zai dinga fitowa, ya zama ba ka yin asara na datanka. Ka dinga samun shi anyhow, kuma za ka samu da yardan Ubangiji, kamar yadda muke nuna muku. In Allah da, in har za ka tsaya ka jure ka bi, akwai applications da dama za ka iya neman kuɗi da su. Sannan kuma akwai game ma da za ka buga na neman kuɗi. Sannan kuma akwai website da za ka haɗa na neman kuɗi. For example, muna da website guda wanda ake kiran shi da blogging website ne da ya daɗe, ya ɗau matsayin shekaru da dama, amma ba kowa ne ya sani ba, musamman mu Africa ba mu san wannan applications ɗin ba kuma muke amfani da shi ba. To ka yi amfani da lokacinka domin ka san wannan applications ɗin, sannan kuma kai ma ka kasance ɗaya daga cikin masu moransa. Blogging, inda za ka kasance kana sauraron shirye-shiryen 'yan Hausa, akwai wasu beat da ake amfani da su, za ka ji ana cewa beat, wannan kiɗan wannan sauti daga blogspot.com, arewa.blogspot.com, arewa 24.
su waye duka za ga akwai da dama waɗanda suke amfani da blogging ba wai wani abu ne da sai ka yi aiki mai yawa tukunna ba za ka samu kuɗi a cikinsa, ina ba kuma wani aikin wahala ba ne. Ka kasantuwan YouTube wasu muna koya musu yadda za ka yi aiki a YouTube, amma mutum yana ɗaukan cewa hakan yana da matukar wahala, domin ba kowa ne zai tsaya sai ya koyi aiki da kyamara, ya koyi aiki da waya, ya koyi aiki da kwamfuta domin duk ya ga ya fara ci a YouTube ba. Amma ga mai sauƙi, shi blogging ko posting kai za ka tsaya ka rubutu ka yi posting ɗin shi, za ka iya ɗaukan hotuna ka yi posting ɗinsu, za ka iya ɗaukan bidiyo, dukkanin abin da kake ra'ayi ka yi posting. Shi harkan shi ya wanzu ne kamar yadda ake harka a Facebook. Yana da kyau a ce ka tsaya ka natsu kai ma ka amfani lokacinka. In dai har za ka buɗe blogging, ina mai tabbatar maka in dai har za ka tsaya ka natsu, to 'yan wasu kuɗaɗe, 'yan canji, 'yan amfani kai ya kamata ya ce ma abin nan website da kake amfani da shi kana kashe data, shi ne zai siya maka data, ba kai ne za ka siya da kuɗinka ba. Kai ba ma data ba, shi zai dinga siya maka waya da sauransu. To abin da za ka yi shi ne blogging ana samun kuɗi sosai fiye da yadda kake tsammani, domin akwai website da muka buɗe na musamman, ko in ce akwai da muka buɗe na musamman wanda muke koyar da waɗanda suke da ra'ayin yin blogging. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mutanen da suke ra'ayin yin blogging, hanya ɗaya ce muka bayar a nan wajen, shine number wayanmu. Ga number wayanmu nan a nan wajen, in ka kwashe sai kai mana magana a WhatsApp, mu kuma za mu koyar da kai in har kana da bukata. Mun gode. Ga masu ra'ayin kasuwanci a YouTube su kuma ga wani ɗan ƙarin bayani game da yadda za ka yi harkan YouTube da sauransu, da kuma yadda za ka yi gyaran bidiyo kamar haka. To ƙarin dai bayanin sai kun ji daga bakin Mariri Boss, ɗaya daga cikin supporters ɗin. Yake koyarwa game da yadda za ka samu kuɗi a intanet, yadda za ka yi editing ɗin bidiyo. Kuna ganin ana editing ɗin bidiyo, a yi comedy, a yi fim na tsafi, kai fim na tsafi waɗanda abubuwan da in ka gani kai za ka ce ba zai taɓa yiwuwa a aikata shi ba. Muna koyarwa a cikin wani channel ɗin nan ba zan faɗa sunan ba yanzu tukunna. Za a koya maka yadda za ka fim ɗin tsafi, za ka zama kowace kalan dabba kake so a lokacin da kake so, za kuma ka tashi sama ka je duk inda kake so, za ka iya amfani da duk kalan kayan yakin da kake so a cikin wannan shirin da muke koyarwa. Sannan muna koyar da yadda za ka nema kuɗi a intanet, daga inda za ka fara yin rijista da intanet, ka fara neman kuɗi. Kuma neman kuɗin da za ka yi ba wai sai kana da kwamfuta ko laptop ko wani abu ba, da wayar ka za ka dinga yi. In kuma baka da waya da za ta yi ma wannan, ko gidan babanku ka saida kawai ka je ka sai waya. Amma fa wannan shawara ne ni nake baka, amma ba na ce maka dole ne ka ansa ba. Wayar hannunka ma da kake aiki da ita ta isa, indai za ta iya kallon wannan bidiyon ta isa, za ka yi aiki da ita kuma ka samu kuɗi da ita. Yanzu ana samun kuɗi ta hanyoyi da yawa, kashi daban-daban. Wani abu sai kun shiga wannan channel ɗin mai suna Neman Kuɗi TV. Neman Kuɗi TV ita ne channel guda ɗaya fitacciya wanda ta iya koyarwa game da yadda za ka yi editing ɗin bidiyo ya fita kamar ba a waya a yi shi ba. Ka yi editing ɗin waƙa, za ka iya ƙirƙiran waƙa a cikin wayanka, za ka iya buga kiɗa, sannan kuma ka rera waƙa, ka yi recording ɗinta, ka gyara ta, ka fitar wa mutane, ba za su taɓa tsammanin cewa a waya aka haɗa wannan waƙan ba. Sannan kuma a cikin Neman Kuɗi TV, a nan ne za a koyar da kai yadda za ka yi dukkanin wani abu da ya shafi harkan YouTube, za ka iya koyon shi ta ciki. Sannan a cikin Neman Kuɗi TV, a nan ne za a koyar da kai yadda za ka na haɗa bidiyo na siddabar na tsafi waɗanda mutane ba su taɓa tsammani ko za ka iya aikata wannan abin ba. Sannan akwai hanyoyin da ake koyar da yadda za ka yi tsaron wayanka. Wayarka duk wani motsi nata, in mutum ya cire maka security ba daidai ba, za ta ɗauki hoton shi ta aje, sannan kuma ta kama jiniya. Kai in kana gefe sai ka ji, in ka aje wayarka a gefe ka sa ta a wannan tsarin, mutum yana zuwa yana ɗaukan wayar nan, za ta hau yin jiniya. In wayarka da ka aje ta gefe ka rasa ina take, da ka yi tafi haka za ka ji wayarka ta amsa, ta kama alam, tana ringi. Kai abubuwa ne da dama. Kai ni na ga muku, ni kaina sai da na so na siyar da kaina domin ga Neman Kuɗi TV nan, wannan wanda yake koyarwa cikin Neman Kuɗin TV nan. Ni musamman zan siyar da kaina saboda ba ni da kuɗin mota sai in tafi can. Ni ne ma naku Mariri Boss TV. Ku je wannan channel ku yi sacin Neman Kuɗi TV, ku danna musu subscribe, kana ku danna musu ƙararrawar sanarwa domin su dinga sanar da ku sababbin shiri na ci gaba rayuwa. Ka sani zamani
abokin tafiya ne fa. Kada ka bari, in ka bari zamani ya wuce ka ci baya. Ko Allah da ma'aikinsa suna rantsuwa akan zamani da abin da yake cikinta. To in kana so ka bi zamani, ka amfani zamani, ka bi wannan channel namun mai suna neman kuɗi TV, za ka sha mamaki. Sai ka zo ka dawo ka ce Mariri boss ina gaida ka. Ni ma ku min subscribe kuma ku danna min liking domin saboda wannan bidiyon ya ƙara nisa, kuma ka tura ma wani abokinka domin shi ma ya ƙara amfana da wannan bidiyon namu. Assalamu alaikum. Har ya hau gobe ku sani ni ne naku. Ina so ka yi amfani da damar ka tura ma ɗan uwanka wannan bidiyon domin ya amfane shi ma, ka yi sharing, sannan kuma ku yi min comment da duk ra'ayin da yake gare ku, sannan kuma ku min like, yana matuƙar bani ƙwarin gwiwa.